Salamu alaikum Alhaji. Wa alaikum salam. Ga ciku. Ya gida Alhaji. Lafiya kalau. Alhaji kai kullum ba a raba ka da karanta jaridu da. To ya za mu yi ne? Ai sai da karatun yanzu ai zaman gida ka san aiki sai a hankali. Haka ne. Lafiya kuwa? Kai. Lafiya ba sosai ba Alhaji. Me ke faruwa? Alhaji. Mun gama yanke shawari. Mun tattaro duka kudin nan mun kawo maka. Sabida kaga mutanen nan EFCC nan su kama kowa suke yanzu ba sa rage wa kowa. Shi ne mun gaba ne na suke sa kama kowa da kowa mutanen EFCC. Shi ne mun gagara mu tattaro dukiyanku duka mu kamu baku. Sabida mu kada mu sa iyalanmu a damuwa fa. Kaga yanzu kowa suna kamawa ba sa rage wa kowa. So shi ne na ce bara ni ɗauko wannan jaka. Kudin na naira dalar Amurka miliyan 5 ne kawai a ciki. Na tattaro mu. Kani dalina da kai matsoraci ni nan Alhaji Mudi. Na san me nayi. EFCC ba su isa su zo guri na ba. Na tara ba wanda ya sai zo. Ni Alhaji Mudi. Sun san inda za su je. In ka koma kudu ma ana kama mutane a kudu. Mutanen EFCC nan ne kaina suna zuwa. Maganan banza kana ta baki wai EFCC. Maganan banza jinsa kawai ba ganin sai ba ga baki ɗaya biya ture. Ba na koma wanki da gugan na daina yi.